أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu kallon da sauraron mu muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman karin bayani za su tafi mu da karfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko a tura mana sako za mu ce a kiran Allah da a raka hakuri da mu. Muna ba da hakuri, muna tuba, muna ƙara ba da hakuri. Wato duk mutumin da yake da jama'a kuma yake harkar jama'a to sai ya yi hakuri, kamar yadda nake faɗa, to kuma sai kun yi hakuri da mu. Kamar yadda muke daurewa muke yin hakuri, to kuma ku daure ku rika hakuri da mu. Abu ne na jama'a, ba lallai lokacin da ka tura sako za ka ga sakonka ba, ƙila ma ka tura sakon ya kwana ɗaya biyu ba a duba ba, saboda al'amari na jama'a. Ba wai ana yin haka bane da gangan. Ai mana afuwa, ai mana afuwa, azumi ake, mun tuba. Dogon zango, dogon zango, mutumin da yake bukatar ya ɗauki dogon zango yana fafatawa da iyali ba a samu sauka da wuri ba. Na fata kuma yance ni, mutumin da yake so ya ɗauki dogon zango yana aikata aikin ibada da iyalin shi ba tare da ya sauko da wuri ba. Kun gane karatun? Ba tare da ya yi inzali ba, to yanzu ya fito fili, ko sai an fito baro-baro an ce ba sai ya kawo ba. Ba an kace ka jira sai an faɗa ma wannan, kuma ai kwakwalwar to irin ta wace ba ta ɗauka abu da kyau. To gashi nan dai dogon zango, amma zan maimaita da sharaɗin baka da abu biyu zuwa uku. Na farko, baka da diabetes, suga. Na biyu, baka da basir mai tsoro ko mai fitan baya. Na uku, baka da infection, ciwon sanyi. To inda baka da wannan, da Allah ka yi amfani da wannan abu yau ka fara. Ba wani abu bane, kullum ina baku shi, kullum. Kuma wallahi kun ji na rantse azumi nake. Aikin da wannan abu yake a jikin dan adam wallahi sai dai kawai a faɗa, amma Allah kaɗai ya san aikin da wannan abun yake a jikin dan adam. Me wannan? Namijin goro. Za a sarrafa shi ake hada da kaza ya bada maganin kaza, a ci shi kaza ya bada maganin kaza. Duk mutumin da yake so ya dauki dogon zango bai kawo ba a wajen saduwa da iyali, saura minti 35 ko 30 ya tauna namijin goro ya tsotsa ruwa, za ku ga mamaki. Idan ba haka ba, kamar yadda na ce ana iya yanka shi a busar da shi ya zama gari, inda ma zai fi aikin kenan. Kai kuma yi wannan hadin ya zama gari. Idan za a yi saduwar aure bai wuce saura minti 30 ba zuwa 40, ka ɗibi ƙaramin cokali a tafasa ma kamar za a sha shayi. Gida Allah dan dafa min shayi, garin shayi nan. Sai ka ɗan kira ta, kina ina ne? Da Allah ɗauko ledan nan, akwai wani garin shayi yana nan, kana wani kakkan na ido, wai kai irin ka a gane din nan. To an gane, dan sa karamin rabin cokali ki dan tafasa min garin nan. Zai je hukunci, amma sai wani kauce ki daga to Allah ne ya shirye ku, Allah ya shirye mu ga baki da. To ka tafasa shi, a tace shi. In kana da zuma kana iya sawa, in baka da zuma ka dauke shi ka rika kurba. Bayan kamar bai wuce saura minti 30 ba a kwanta da iyali. Gwada kayanin fi sabilillahi. Idan an gwada an ga yayi, sai kai kokari ka gaya ma yan uwa su ma su gwada. Shine ribar kallon wannan bidiyon. Ina fata an gane. Idan ka gwada ka ga yayi, ka gaya ma yan uwa musulmi su ma su gwada duk inda suke. Yanzu kamar wanda suke kasashe, namijin goro ne ba wahala yake ba, a daka shi, ko ka sa daga nan Afirka a daka ma shi ya zama gari, ka rika ɗiba ƙaramin cokali, za ka yi mamaki. To kara manta da subscribe, da sharing, da comment, da danna alamun ƙararrawa. Muna muku fata alkhairi.
ma'assalam.